ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryen mu da tarar mun daura. Masu sauraro, Allah ya nufa, ga mu da ci gaban littafin nan naku mai suna Zuciya wallafar Ayusha Muhammad, tare da ni Awwal Asa a wannan tashar taku dake dandalin YouTube, wato Ayusha Muhammad writer. Ga kaɗan daga cikin inda muka tsaya a baya. Yana zaune cikin mota, kafafunsa na waje, sannan hannunsa riƙe yake da waya yana dannawa. Na fita ƙarasa inda yake ta tsugunna ta gaida shi. Kallon ta kawai yayi maimakon ya amsa sai ya ce, "Ke ma daga baccin kike?" Kai ta girgiza alamar a'a, yace, "Ki ɗau kayan suna bayan mota." Na fita miƙe hankali har ta je inda za ta ɗauka, sai kuma ta dawo inda yake ta tsaya kam tana wasa da ɗan yatsun hannunta. Ashraf ya kalle ta, "Nafisa, da wani abin ne?" Ya wuta haɗiya sai dai ta kasa magana. Ganin haka yasa ya ci gaba da danna wayarsa, bai ce mata komai ba shi ma. Na fukam ta yi tsuru ta kasa magana. Amra kam tafiyarta ta yi rage saura su biyu, ta daɗe agun kafin ta daure ta ce, "Yaya?" Da sauri ya ɗago ya kalle ta, ta yi saurin yin ƙasa da kanta. A nan muka tsaya a cikin kashi na takwas, yanzu za mu ɗora cikin kashi na tara. Dama abinda ta kasa faɗa kenan, kallon mamaki ya mata, sai kuma ya maida kansa kan waya. Ta ƙara daurewa ta ce, "Yaya, na gode." Tana faɗa ta juya za ta ɗauka yin ji ta ya ce, "Nafisa." Tsayawa ta yi cak, sannan ta juyo a hankali cikin tsoro. Ya kalle ta kaɗan sannan ya ce, "Jiya me yasa kika rufe min ƙofa, ina miki magana?" Kanta na ƙasa sai gabanta da yake faɗuwa, Ashraf ya ce, "Me dalili?" Koreni ya fara shiga tsaka. Katse shi ta yi da sauri da cewa, "Wallahi ba haka ba ne. Matsowar da kai kusa da ni ne ya sa gabana yake ta faɗuwa, shi ya sa na rufe." Da mamaki yake kallanta ya ce, "Nafisa, yaushe kika koyi ƙarya?" Idanu ta zaro cikin mamaki ta ce, "Wallahi ba ƙarya nake ba, yaya." Ya ɗan ƙura mata ido, hakan ya sa ta yi ƙasa da kanta. A ran sai ya ce, "Dole, don da alama namiji bai taɓa tsayawa kusa da ita haka ba." Wani abu ya tuno ya ɗauke kansa daga kanta a hankali ya ce, "Da alama sanda kika cire riga gaban naki bai faɗi ba." Idanu ta zaro da sauri ta juya ta fara tafiya. Ya kalli yanda take sauri ya ce, "Kayan fa." Idanu ta rufe cikin tsananin kunya, ta shiga neman tahowa gun idanun ta a rufe. Ba ta san har ta zo inda yake ba, jin ta yi ɗan tuntuɓe da ƙafa ya sa ta buɗe ido da sauri. Ashraf ya kalle ta ya ce, "To, da alama gaban naki baya faɗuwa ko?" Tsugunnawa ta yi da sauri cikin tsoro, ta sa kanta a cikin cinyoyinta. Ashraf ya miƙe tare da ɗan yin murmushi, ya matso saitin kunnenta ya ce, "In kin gama kunyar sai ki rufe min mota." Tana ji ya tafi, ta daɗe kafin ta miƙe ta shiga buga kanta a hankali a jikin motar. Jin goshinta ya fara zafi, ya sa ta ɗau kayan tare da rufe mai motar ta yi gaba. Tana isa ɗaki ta tarar da Umma da Anisa a zaune gefe, kuma Little ce tsaye da tawel da alama wanka za ta yi. A hankali cikin tsoro ta shiga ɗakin tare da ajiye kayan. Umma ta ce, "Yau wake muga ledar nan." Na fita miƙa ma Umma, ta je gefe ta tsaya. Umma ta kalli Anisa ta ce, "Wanne ne les ɗin?" Anisa ta ciro wani danƙare da les wanda kana ganinsa za ka san lallai mai tsada ne na gaske. Little ta kalli Umma ta ce, "Umma, ni kam yaya bai faɗa min ba." Umma ta yi murmushi ta ce, "Little kenan, ba ki ji me na ce ba? Ni ce na aiki Anisa ta fara siyo min kayan biki, ita kuma ta manta ta bar shi a cikin kayan wannan." Ta faɗa tana nuna nufi. Ɗaukan les ɗin suka yi suka tafi. Little ta shigo toilet ranta duk a ɓaci. Na fi kam ko a jikinta don ba ta san darajarsu ba. Ita dai kunyar Ashraf ta ƙara kama ta, ya za ta yi idan ta gan shi? Na fi tana nan zaune har Little ta fito. Ta kalli na fi cikin takaici, ganin tana murmushi ita kaɗai ta ce, "Nafi, ba ki ji haushin abin da su Umma suka yi ba?" Cikin rashin kulawa da abin da ta ce, "Na me fa?" Little ta zauna a gaban madubi ta ce, "Kina gani sun zo sun ɗau les mai tsada da sunan wai aiki akai?" Na fi ta kalle ta ta ce, "Lallai Maryam, me abincin haushi? Kika sani ko da gaske suke, sannan ko ɗauka ma suka yi ai sun isa ne. Na ga ita zai aura." Little ta yi ɗan ƙaramin tsaki ta ce, "Wallahi ba wani kayansu. Sannan don ita zai aura sai aka ce ta zo ta ɗau abin da ba nata ba.
Na fitan miƙe ta ce, kafin ki shirya bari na amso miki abinci. Bata jira amsar ta ba tai waje. Da sauri Little ta bita da kallo a fili ta ce, lalle wato dan in daina maganar shine zaki gudu. Na fukam tana fita tai murmushi ta ce, ni da naga kaya daga sama dan an dau daya menene. Kitchen ta wuce ta dauko abincin su, ta dawo kenan za ta shiga bangaren su, sai ta ji an ce ke. Juyowa ta idan ta san Umma ce. Umma ta ce, zo nan. Ajiye tiran tai sannan ta kara sagunta. Anisa ta maka mata harara tare da juya kai gefe. Na fita kara sa tare da rusunawa ta ce, gani. Umma ta mata wani kallo ta ce, munafika. Kin je gun aiki ko kuwa? Da sauri na fita ce, na je wallahi. Duk da umman ta riga ta tambaya, an kuma shaida mata ta je, amma sai cewa ta yi. In kika min ƙarya na tambaya, wallahi kin ji na faɗa miki. Jikinki sai ya faɗa miki. Na fita ƙasa da kai ba tare da ta sake magana ba. Umma ta ƙara kallanta sannan ta ce, me Little ta ce miki bayan mun fita? Dama wannan shine dalilin kiran wancan burgani so take ta ji me aka ce bayan sun fita. Na fi da mamaki ta kalle ta ta ce, ban gane ba. Da kuwa Umma ta mata ta ƙara da kin ci gidanku, ni zaki kalla ki ce baki gane ba? Na fita ƙasa da kanta a hankali ta ce, ki yi haƙuri. Cikin takaici Anisa ta ce, dalla malama ƙara gaba. Na fi wacce bata fahimci me ake nufi ba da ƙara gaba ta ce, na'am. Cikin kuluwa Umma ta kai mata wani wawan mari wanda na fi sai da ta yi baya tare da riƙe kumatinta. Umma ta nuna ta da yatsa ta ce, ki bar nan ko sai na karya ki. Shegiya wadda asalinta ba shi da tabbas. Na fita juya ta fara tafiya sai dai tana tafe hawaye na fin kuncinta. Haka ta ɗau tiran tare da goge hawayenta ta shiga. Little har tana shirin fita sai ga Nafi ta kalle ta ta ce, lallai Nafi sanni da zaman hira. Na fita murmushi kawai bata ce komai ba sai hanyar toilet da ta nufa. Tana shiga ta tsugunna sai kuka. Ita kam Little abincinta ta ci ganin Nafi bata fito ba yasa ta je bakin kofar toilet din ta ce, Nafi na tafi. Da ƙyar Nafi ta ce, to. Sai da ta ji alamun fitarta sannan ta dawo ciki ta daɗe kafin hawaye su tsagaita. Ta ci abincin sannan ta fara gyara ɗakin. Kawu na zaune a kan kujerar da ke tsakiyar dogon teburin gefe da gefe, mutane ne kowa zaune a kan kujerarsa. Wanda ke daga ɓangaren hagu na kusa da Kawu ya kalli shi ya ce, a gaskiya ciya mu, mun gaji da abin da chief director Asim yake mana. A duk sanda muka buƙaci sa hannunsa a kan wani aiki ko meeting a ɓangarenmu, ya dinga mana walawala kenan. San baya yin aikinsa na chief director. Kawu ya kalli Asim wanda yake ta juyi a kujera cikin rashin damuwar abinda ake ƙararsa da shi. Ran Kawu ya ƙololuwar ɓaci ya kalli wanda ya yi maganar ya ce, kar ka damu director, idan har Asim bai canja halayensa ba, nan da one month ni a matsayina na shugaban wannan kamfani din zan sauke shi daga matsayinsa. A zabure Asim ya kalli mahaifinsa wanda yana gama magana ya miƙe ya waje. Asim cikin gatsali da raini ya kalli mutanen gun ya ce, ni kuka hada da mahaifina? Lalle ran kowa in yayi dubu sai ya ɓaci. Shi ma ya bi bayan mahaifinsa. Office din Kawu ya shiga yana shiga ya gan shi a tsaye kusa da shi. Ya ƙarasa ya ce, abba. Littafin da ke hannun Kawu ya maka mai iya ƙarfinsa. Asim ya faɗa kan kujera cikin tsoro ya ce, yi haƙuri abba, yi haƙuri abba. Amma sharri suke. Yatsa Kawu ya nuna mai idanunsa sun yi ja ya ce, kai, kai daƙiƙin ina ne? Me yasa sam ƙwaƙwalwarka ba ta aiki? Ya wani huci sannan ya ci gaba. Kamfanin nan nawa yi? Kana tunanin dan na riƙe shi shekara 20 yana nufin na zama nawa? Kai ya girgiza sannan ya ci gaba. Da zarar Asharb ya so zai zo ya amsu matsayinsa ne, babu kuma yanda zami. Asim cikin ɓacin rai ya ce, ta ina za mu warshi? Tsaki Kawu ya ce, kaso 50 ɗin yaya mahaifin Asharb gaba ɗaya a kunsa yake. Kai ka san duk ƙarshen wata kuɗin da ke shiga akaunt ɗinsa ya ninka nawa mai 20%. Asim wanda ya fara hucin takaici ya kalli mahaifinsa. Kawu ya ci gaba, in baka rike matsayinka ba ka nuna mutane za ka iya, kana tunanin Asharan mai taurin kai zai baka ka ci gaba da abinda ka ga dama in har ya fara aiki a nan?
Asim ya miƙe cikin takeici yace shi yasa duk duniya ba wanda na tsana irin yaron nan. Mahaifinsa kaf arzikinsa sunansa yasa kai da kai muhala gurin taimaka ma uban san da yana dare bai mai kara ya bar ma koda wancan kamfanin ba. Kawu ya zauna kan kujera cikin bacin rai shi ma ya kalli Asim yace ka kula sannan ka dinga kokarin boye tsanan da kake ma'ashara dan naga kamar kanka na rawa baka kunyar nuna mu. Shiru Asim yayi bai ce komai ba. Nafi bayan ta gama komai tayi wanka dama Little ta fito mata da kaya. Hakan yasa ta sa ta fito domin zuwa kitchen yin aiki. Ta danyi tafiya kadan ta ji an ce ina zaki. Tsayawa ta cak ta kasa juyowa shi ma bai sake magana ba. Hakan yasa ta daure ta juyo a hankali. Daga gefe ta ganshi zaune akan ɗaya daga cikin kujerun gun. Gani tai ba kallon ta yake ba, hakan yasa ta dan kura mai ido. Duk da bai kalle ta ba, ji tai yace kallon fa. Da sauri ta dauke idaninta tace, "Na fito ne kawai." Ya kalle ta sannan ya mata alama da hannu akan ta zo. A hankali ta karasa inda yake. Ya kalle ta yace, "So nake ki min wani abu." Cikin mamaki ta kalle shi tace, "Me kake so yaya?" Ya bude baki zai magana sai ga Anisa ta karaso cikin salon tafiya da yanga. Tana zuwa ta shagobe murya tace, "Sweet, yaya kai fa nake nema." Asharab ya kalli nafi sannan ya kalle ta yace, "Aini, ya akai?" Baki ta turo tace, "Ni dai ban san aini, ka ce min nisa na." Kunne dan sosa sannan ya kalli Nafi wanda da alama zaman gun ya ishe ta yace, "Nafisa jiki kawai." Wani kasalallan kallo ta mai wanda ita kanta bata san tayi ba. So take ta tambaye shi me yake so ta mai. Ga Anisa agun ita kuma duk ta rasa mai za ta ce. Anisa ta maka mata harara sannan ta ce, "Nafi ya ce ki je, za mu yi magana ne." Kamar tai kuka haka ta juya ta fara tafiya. Me yake so? Abinda ke mata yawo kenan. Ita kam Anisa zama tai ta shiga mai salo. Wani abin ya biye ta, wani kuma ya juya kai. Nafi kam duk aiki take amma hankalinta na kan Asharab. Har suka kammala girki. Nan gwaggo ta ce, "A dauna Asharab a kai mai." Da sauri Nafi ta amshi tiran. "Bari na kai mai." Gwaggo ta kalle ta cice, "Kin san bangaren sa ne?" Haka kawai ta samu kanta da yin ƙarya ta ce, "Na sani." Nan gwaggo ta bata. Fitowa tai tana kalle-kalle, nan Allah ya hada ta da Amra. Murmushi tai ta ƙara sagunta ta ce, "Amra, ina ne bangaren yaya?" Nan Amra ta nuna mata ƙarasawa tai tana tafe tana tunani da fatan Allah ya sa yana nan. Nokin tai a hankali Asharab da ke kwanci akan doguwar kujera yana kallo a falo ya ce, "In abinci ne a je zan dauka." Nafi ta kalli kofar kamar tai kuka har ta aje za ta tafi sai kuma ta koma gefe ta zauna a ƙasa. Shi kam ya dade kafin ya taso ya bude kofar. Mutum ya gani a zaune ya jingina da bango cikin mamaki yace, "Lafiya?" Da sauri na fita miƙe ta kalle shi kallon mamaki ya mata yace, "Kece?" Kai ta daga kawai yace, "Dauko abincin ki shigo." Dauka tai sannan ta bi bayan sa tana shiga ta tsaya a bakin kofar. Ya karasa kan kujera yace, "Tura min kofar." Rufe kofar tai sannan ta kalle shi da hannu ya mata alama akan ta aje abincin a dining. Nan ta kai sannan ta kara tsayawa tana wasa da hannunta. Ya kwanta ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ma shiru tai dan bata san me za ta ce ba. Shi kam kwanciyar sai yana jiran tai magana. Sun dade sosai a haka shi kam bacci ne ya gaba da shi. Nafi tana nan a tsaye ji tai kafarta na fara amsawa a hankali ta dan matso kadan cikin inina ta ce, "Dama dazu ne." Sai kuma ta shiru. Jin shi ma bai ce komai ba yasa ta ƙara daurewa ta ce, "Na ji ka ce zan ma wani abu." Nan ma shiru leƙa shi tai kadan gani tai bacci yake. A hankali ta matso inda yake. Ta kura mai ido a ranta ta ce, "Na sa shi ya yi bacci bai ci abinci ba." Kallansa ta ƙara yi ita dai haka kawai tun sanda ta gan shi take son ta ga tana kallon shi. Bata san sanda murmushi ya bayyana a fuskarta ba.
To masu sauraro, nan zamu dakata a shirinmu na yau cikin wannan littafi na ku mai suna Zuciya, wallafar Ayusha Muhammad, wanda ni Awwal Asa nake karanta muku. Ku biyo mu a shiri na gaba.